Ya umma sharifa shafa'ati na rantse da girma kike. Ya umma sharifa shafa'ati na rantse da girma kike. To bismillahi tabaraka mai girman da ba a sani. Lami ya dalwa lami ya ladin shi ke tafiyar da duk zamani. Ba mai ce da shi ya haka a cikin lamarin Allah gwani. Rayayyen da bai mutuwa komai ga gani daga shi yake. Ya umma sharifa shafa'ati na rantse da girma kike. Rabu ka yau salati ga sarkin sulhu zazan Abu Dalibi. Sayyidina Muhammadu wanda ka yau shi lisanin larabi. Sa ahalin gidansa tabaraka sannan ka zago sabi. Har ma auliya dukansu bane sunnar zai dai na rike. Ta ni gudu bulwara ga wanar ka zuciya na rige. Har shiga ce ne dan maji kan ba da mai kake. Maula yayi bara mutum yin kara da gariya yake. Har ma ji ana ake bari ma nan baitin guda ya tike. Ya umma sharifa shafa'ati na rantse da girma kike. Shehin mu walla yau babu kai amma lamarin ka garbi yake. Ya bi ni sai da barcin da kai mani daga naji su kuma na rike. Sai da kace da ni yawon bege tabbas na baiwa kuke. Amma ba ku neman karatu na ilimi abin ya yake. Wannan ne yasa ni na koma gun Aisha na Rabiu. Yake koyin karatu da sauran dukkan yan uwa jama'u. Ya bi ni sai da Allah jin hanka ya baka kausara bawo. Kai ka zama silar karɓar tijjaniyar mu kuma mu rige. Ya umma sharifa shafa'ati na rantse da girma kike. Ya nura loda sai da sakalai ne mai rabon nema. Mun yi riko da kai dan kwa kai ne mai ce dan dukan al'umma. Yau zan yi yabo a gurin masu ma zai yada badima. Da ba da harin gaba da ni ya da rauni nake. Ya kokore shi ya assalamu alaikum warge dan haidara. Bakon naki ne mai yawan naci yau gani na zo bara. Ki bani sirga ya zamo cewa ko ranar lahira. Zama namba wani a watan zaro baitin ki roƙo nake. Ya umma sharifa shafa'ati na rantse da girma kike. Ya fitilar gidan shugaba ne na rantse da girma kike. Don kwata ko ina kin kama da ma'aiki lamarin ya yake. Gurin tafiya zaman ki da tashi masu adaban a kike. Kai ga ce na biyu da ne don zokar jiki na kike. Ya umma sharifa shafa'ati na rantse da girma kike. Zauda ta al'ummar motsin ai girman ki ya sharafa. Dan wata ko'ina na ji masu yaban ki suna ta wasafa. Baitocin ki har ma suna cewa an sayyada badama. Ke ce mai fada a cika domin lamarin ki daban yake. Ya umma sharifa shafa'ati na rantse da girma kike. Daga cikin ɗayan shugaba ita ce karamar su mubaraka. Kuma babbar zama Fadima ce na san zakute ya haka. To nizi dan uwa dan a yau na yi niyyar in fada maka bambancin anan dan ka gane cewa da wuza nake. Ma'anar karama dai anan
zan so ku ne ya al'umma, wadda ta zama daga kanta an kare ma'ana anan an gama. Ita ce karama a cikin su maulati umar salama, ba wani mai biya mata baya ƙarshen magana nan take. Ya umma sharifa shafa'ati na rantsi da girma kike. Ita ta zama babbar sukun daraja zan so ku gane haka, dan hal Mustapha na ce mata umma abiha mubaraka, ma'ana da uwa ga mahaifinta an sayyada sadika. Ko nan nan tsaya za ku san labarin Zahra usiri yake. Yawo mai sharifa shafa'ati yadda ki karɓi baitin duka, domin kwalliyar nubuwa mai hajjar lasu wajen na maka. Shi ne sahibul alamati nurin kauni sirrin duka, yarda kice da ni ya uzo nan kai ma dan gida ai kake. Ya umma sharifa shafa'ati na rantsi da girma kike. Na gaishe ka dagun sharifa malam abba zanatu, har ma lallawan baba na abba ne na baratu. Shakama Rabi'u na guso lamarin ka kwarai da karamatu, sai makiyin ka shi za ya ce zancen nan nawa gariya nake. Allah ka ji kan umar mu Maryam ya gurin Adamu, ka sanya haske a cikin kabarinta sai ka sani mu. Muku ka kyautata ƙarshen mu don gausar wara mu, na yi tawassuli da sharifai ya Allah tuba nake. Ya umma sharifa shafa'ati na rantsi da girma kike. Zira har aminci da baraka kaiwa sai ya dalla anbiya, jagoran dukan alami na mai bauta da bai gajiya. Sa'alin zahar masu habbai da auliya usa kulliya, da sharifar wada bin sidi na limawa nan na tige. Ya umma sharifa shafa'ati na rantsi da girma kike.